sai yasa akwai ruwan da ake bar ruwan lambu ko noma da shi daban. To amma ruwan da ya fi kowane muhimmanci shine ruwan da ake sha, saboda ya fi yawa a duniya. Kaga ruwan kogi ana iya sha, ainihin kogin da ya amsa suna kogi. Ruwan kwari idan yana da tsafta ana iya sha, ruwan sama ana iya sha, amma ba kowanne ba. Akwai ruwan saman da za a sha na farko ba a cika shansa ba, sai idan an kwana biyu ana yi. Ruwan rijiya ana sha, rijiya da famfo da burtsatsai kusan ɗaya ne, amma rijiya ya fi lafiya. Ko dabba ta mutu a ciki idan an yashe zuwa wani kwanaki za ga wani abu ya tafi. Mutane su ci gaba da amfani da wannan ruwan, ba ma dabba ba, ko mutum ne ya mutu a ciki, idan aka cire shi zuwa waɗansu kwanaki sai ga ruwan ya koma yana da tsarkinsa. Ruwan kogi wajen da ake samun yashi za ga ruwan abin sha'awa. Akwai ruwan da idan aka tone ko allura aka jefa a ciki to za ga alluran a can ƙasa. Shine Ubangiji ta'ala ya ce a fara'aitumul ma allazi tashrabun, shin ku bani labari wannan ruwan da kuke sha, a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun, shin ku ne kuka saukar da shi daga girgije daga sararin samaniya ko mu ne muka saukar muku da wannan ruwan? Ku ba mu amsa. Kaga nan tambayan ba wai ana neman ba da amsa ba, domin kowa ya sani ba mai ruwa sai Allah. Ko operation din da ake yi wannan za a yi shi na lokaci guda ne, amma wannan ruwan da aka yi baka isa ka ce ruwan nan zai zamo mai albarka ba, domin akwai ruwan da ake yi da na'ura. Waɗansu garuruwan da suka ci gaba suna da tsananin zafi, to suna haɗa girgije na bagai sai a koro shi cikin wannan gari sai ya zuba. To ruwan da Allah yake saukarwa daga gizagizai na gaskiya ba na tuwa-tuwa ba. A antum anzaltumuhu min almuzni, almuzin shine girgije a sararin samaniya. Waɗansu sun fassara almuzin suka ce ainihin sama, sai dai kuma almuzin akwai namiji kenan muzakkar, akwai muzna, fahiya muznatun turawwi sada aw dhillatun tatafayya'u, bi ma'ana almuzin awil almuzna. a antum anzaltumuhu min almuzni, shin ruwan sama ku ne kuke saukar da ruwan am nahnu almunzilun? Allah ta'ala ya ce ko mu ne masu saukarwa, kun sani mu ne masu saukarwa, to me yasa ba za ku bauta mana ba? Me yasa kuke shirka da mu? Me yasa kuke ainihin saba wa dokokinmu in ji Allah? Law nasha'u, da mun ga dama, ja'alnahu ujajan, da sai mu sanya wannan ruwan gishiri shine ujajan, ai zu'aqan murran, ruwa mai ɗaci ko ruwa mai tsananin gishiri a cikinsa, la yasluhu li shurbin wala zar'in, wanda ba za a iya sha ba kuma ba za a iya noma da shi ba. Ga wannan ruwan da ake sa masa ORT ne ko menene? Idan mutum ya je bayan gida ya ta zazzage abu ya tashi da kyar, sai a jika masa ORT a gora hakan nan, sai ya sha domin ya samu kuzari. In aka baka gora guda, in ka sha rabi sai a ce a ka shanye, to sauran rabin nan fa da kyar za ka shanye. Inda za a sake jika maka ba za ka so ka sha ba. Ga gishirin Andrews, gishirin Andrews, in ji tsofinmu, mutum ya ci abinci ya cika cikinsa, cikin ya ƙi sacewa, to sai ka jika gishirin Andrews, sai ka zo ka kwankwada. Ga alumon, akwai alumon ɗin da ake sa shi a cikin ruwa, to kana gani idan da wannan abin shan mutane ne za su samu lafiya? Ai ba za su samu lafiya ba. In kaga mutum ya sha wannan to yana da matsala ne. Amma kowa ya fi son ya samu ordinary water, tacaccen ruwa. Yasa Allah ta'ala ya ce da mun ga dama, ja'alnahu ujajan, da za mu sanya shi jirkicecce, akwai gishiri a ciki ko akwai ɗaci a cikin ruwan. Falaula tashkurun,
wai me yasa ba za ku gode wa Allah bane ga ni'imomi nan ana jerowa an halicce ku ba tare da an yi shawari da ku ba ba a karbi komai a wajen ku ba an fitar muku da abinci daga cikin ƙasa ba tare da an yi shawari da ku ba ba tare da Allah ya karbi komai a wajen ku ba ya saukar muku da ruwa daga sama wanda za ku sha ku rayu ba tare da ya yi shawari da ku ba ba tare da ya karbi komai a wajen ku ba Allah ta'ala ya ce falaula tashkurun wai me yasa ba za ku gode wa Allah ba ku bauta masa shi kadai ba tare da kun yi shirka da shi ba ku yi biyayya ga dokokinsa ba tare da kun saba masa ba ku yadda cewa zai yi takin alkiyama dan aljanna zai sanya shi aljanna saboda da'ansa dan wuta za a jefa shi a wuta saboda ainihin taurin kansa me yasa ba za ku yadda da wannan ba wa hala tashkuruna ni'matallah me yasa ba za ku gode wa ni'imomin Allah alaikum akan ku ba